ya fita kan malam ya zama sarki. A lokacin da ya zama sarki kuma ya tabbatar da wannan tafiya na adalci cikin tafiyarsa duka baki daya. Akwai mutunci da soyayya da yadda tsakanin da mu da muka ji sarki bai kwanta ciwo ba. Cikin ganin dama Ubangiji yake habe shi. An tashi sarki ya fita nan ya je gida barace da niyyar garewa ya baba da dama. An yi kira bikin sarki da ya kwana bai tashi ba. To ashe wannan babban darasi ne da karatu zuwa ga mu matasa da mu 'yan baya. Former president ya zo na nan tare da su. Jama'a, mu matasa mu yi da'a yau da kullum. Duk wani tafiya na siyasa ɗan mu duka da muke nan bambanci ne na rayu. Amma yau in za ka yi magana, she ka yi magana ka soki tsohon shugaban kasa. Ba kai daidai ba. Ba kai daidai ba. Haka in za ka yi magana yau ka samu dama matashi. Za ka yi magana game da shugaban kasar da ke kan mulki, mana da dan kwaikwaiwa. She ka soke shi, ba ka yi daidai ba. Saboda mulkin kasa ba wasa bane. Wayannan manya biyu da Allah na tuba inda suka kai daga inda suka fara yawantaka ne soyayya ne abokan arziki ne suka kai da suka kai. Haka ne kai ma ka gyara baya da kyau da Allah ya halicci sama da kasa ya halicci mutum Adam da Nabi Adam da Nawa bai yi alkawari da wani kan cewa dole shi kai ko a wanda yayi ba cikin ganin dama ke doka ake tabbatar da mutum kan kowane musulmi. Yasa ni shawara na da matasa ya so shugaban kasa ya zo jiya ya shigo a shanti zai zo ya aike shi. Mu ba da girma yadda ya kamata. Zaman mu bai kyau. Wani ba shi ya kamata. Kowanne ne ka samu damar magana shi mu gyara zama mu gyara magana. Don shugaban kasa na da jiya shi shugaban kasa ne ya so shugaban kasa. Yadda jiya ya zo wuri shugaban kasa da na da dan farfaro ke karama shi aka yau shi ma ya karama shugaban kasa da na da dan farfaro sabida ko jiya abokan arziki ne yasa ni zancen da zan yi sarki Alhaji Rufai Ali Alawo ya koma ga Allah mu bar wannan zama ya tabbatar da yawantaka da soyayya tsakanin mu na san da ikon Allah ci gaba kuma ya zo mana dewa wanda mai girma na nan ba zan sauya kasance ba zan goki wannan matsayin kuma na san mataimakin shugaban kasa kan shi ne mataimakin shugaban kasa yau alhari da tamaman famiya kan shi ne yin musamman ga dama kuma sanata jama'a kan cewa shi kuma vice president mahaifiyarsa hajjira magana famiya Allah ya mata da suwa yau kamar yadda yake nan daga Accra ne za su wuce da ta wale gobe a yi jana'iza a yi bisu. Na san duk wani bayani yau kuma zama ne na kwana uku da so samu ne regional minister yana nan ko shi vice president. Ma da yake abin da ya zo dalili ke nan da bai ya kawo ciki ba. Me MP mu da ke nan kuma na ban mati Trump yana ko shi kuma minista ne na makamashi ina magana ga yana kasar Cuba. Manyan mu da ke nan sun sai da shugabanci aike ne aikan ka ake yi baka da ikon zaman kanka yau ba shi tare da mu amma kamar yadda jiya ka zo da shinkafa da ruwa da mai da tin tomatoes Allah ya yarda ranar addu'a wayannan manyan mu da su zai ya sa jin sai aka wannan man sai in dasa ainihin taziya zuwa ga ainihin jama'a duka baki ɗaya da rashin mahaifiyar mataimakin shugaban kasa yau sa'annan yau da muka zo kudin addu'a na zuwa kuwa wanda za mu bayi na addu'an uku shi kuma yana nan mu da kawo kuma mun je mu gaida mataimakin shugaban kasa wannan shi ne sako da kenan akan haka zangon mu Allah sanar da mu lafiya duk wani abin da muke bukata na tabbatar da adalci da yawantaka da haɗin kai tsakanin mu domin zango ya ci gaba zango yau ya fi na jiya duk wanda ya sani ya sani yawan kakanni suka tashi su yi matukan farin ciki saboda muna da shugabanni da yake su shugabance mu ɗan da ya kamata kuma zango ya ci gaba former president daga nan ya fara sa wujaje
ba zan ci lokaci ba na dasa aya don ya samu zance da ya kamata ya ci gaba da aiki kuma. Wasu sanar da fara president ina maka san da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma'ana na abin da lafiya ne. Bawa aiki algaita yawa ɗauki wara da afirki olóyè dàgbà púpọ̀. Bẹ́ẹ̀ni wípé gbogbo tí ètò tí wọ́n ṣe àti ìgbésẹ̀ pátápátá ọ̀rọ̀ tó yà ní olóògbé ọ̀gájà wọ́n fi ṣe ọ̀gá ọ̀rọ̀ náà lọ́wọ́ nígbà tí wọ́n pàdé nígbà yìí kọ́ wọ́n láti fi ìfẹ́ àhàrà àti pé ètò tó bá ṣe káwà pé à ń ṣe fún ọ̀tọ̀ orílẹ̀-èdè àti gbogbo àwọn aráàlú ẹ̀ ni tí excellency for president Muhammadu Buhari. Akwai mai girma sarkin kado na nan Ashanti muna tare da shi. Akwai kuma sarkin zabarmawan sakambi da sauran yan uwa a takaice daga Accra. Sarkin yarbawa Central Region shi ma muna tare da shi nan. To a takaice akwai sarakuna da guda 8 da suka fito daga Accra. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sọ pé Alhaji Dauda Babalọjà àti àwọn kábíyèsí wa ní orí ìlú Ọ̀gẹ́tàdá wọ́n dáná fún àwọn èèyàn nítorí ọba tó wọ̀jà láti ìdí ẹ̀ka wọ́n ti ń dáná fún àwọn èèyàn. Bákan náà lónìí náà wọ́n ti ń dáná jíjẹ mímu àti túkọ́ńtúbá lẹ́yìn láti jẹ nítorí bàbá wa kí ọlọ́pàá tó wà bẹ̀rẹ̀ fún wa. Fún ọ̀gá ayé tó àìsàn fún àwọn náà. Jama'a mu saurara yanzu ya kai